tsakanin tsoro da kwaɗayi, raghaban wa rahaba. Nan sai su ɗora kwaɗayin Allah zai yahe mana, nan kuma sai su ɗora tsoron kada wani dalili ya sa Allah ya canza, don mashi'a ta Allah ba dole bane ga Allah, ya ba abinda a ce dole gare. Saboda ka haka siffa annabawa take, haka siffa ahlus sunna wal jama'a, haka siffa mu'minai take. Allah ya ce kuma in sun yi addini sun kare, addinin gamu muka ce su yi, ka kaddara ka ce to ai istighfari, ai Allah ya ce ai halala kaza, wanda ya kaza, kafa kaza, to duk mun ji. To dole ne Allah ya amsa, dole ne ya sa ka aljanna. Kuma kun yi da'a tun daga manzon Allah ya ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi amali ahli al-janna fayadkhula. Ba ku da'a ga wanga hadisi tun sahihi ne. Annabi Allah ya nuna ba dole bane ga Allah, don ɗayan ku zai yi aiki irin na ƴan wuta, kaɗan ya rage zira'i ya mutu ya shiga wutan, sai littahi hukuncin Allah ya gabata, sai a bashi daman wata kalma ko a bashi daman wani aiki, kawai sai ɗaya a tabbatar da shi ga shiga aljanna. Kuma annabi ya ce ana iya ganin mutum yana aiki irin na ƴan aljanna, zira'i ɗaya ya rage ya mutu ya shiga wuta, ya shiga aljanna, sai wani dalili na kaddarawar Allah, saboda al'amuran mashi'a ce ta Allah, sai a iske shi hukunci ya riga ya gabata, sai a samai da wata kalma ko a samai da wani aiki irin na ƴan wuta, yana yin su kuma ƙarshe sai ya ƙare wuta. Don me za ku shige ma Allah gaba? Ba za ku yi da'a ga wa'in ga hadisai ba, ko ku ba ku karanta su bane, tarin karatun ku ba na shari'a bane, tarin ilimin ku ba na gane tauhidi bane. Babban malami sai ya miƙe gidan rediyo yana misalin ƙur'anin Allah da duron na ruwa, salatul fatihi da kwalbar turare. Misalin kurum ka ɗauki misalin sai ya hana maka bacci. In baka gane ba, ƙur'ani ne ake son awa wulaƙanci, a nuna shi babba amma ga banza, manuwa kenan. Sai wasu aka ce ai salatu fati misali ka ɗauke ta misalin kwalbar turare. Babban malamin wanda suka kuri da shi mai kuri yana da ilimi, har yanzu bai gane ƙur'ani ci babba ba. Wai saboda haka a mai da ƙur'ani kamar duron na ruwa, a mai da salatu fati kwalbar turare. Ai kaga duron na ruwa ya yi kwalbar turare yawa, ba ma 6,000 ba. Kwalbar turaren nan nawa za a cika da duron, so nawa? Yace ka gani ilimi ne ba su da ilimin iya shege abba mu da, amma ilimin gane Allah muna da. Wannan da kuka yi ma Allah hantare da renin wayo da wulakanta addininsa da ilimin auren mata fiye da 4 da sunan kwalkwara, ai kwalkwara ne wannan, ai boyata da shegu mai magana wani malami tashi yana hargowa. Su mutane ba su gane ba, can cikin gida ne addasu, gida ne addasu, ba sarakuna hika karewa ba, nafsi nafsi na abin. Wai shi kenan wai kana iya sai da wai kwalbar turare ɗaya, wai ba ma duron na ruwa ba, sai wani shedani na can gehe sai ya ce a'a ai malam yanzu kwalbar turare akwai mai sayan duron ruwa 1000. Duron 1000 ba ko duron guda ba, duron 1000 ba ko 600 ba, miliyan. Wani na can gehe sai ya ce a karba kala biliyan, ka san ai iska sun taro ne, biliyan. A to na ruwan su sai ya hauka ta suwa. Kai in ba hauka ba, kai yanzu in makka mutum ya misali, wallahi bane na cin mutum. Kuma ku tsaya ku bincika magana ga kun ji ta ga rediyo, kun gani ga jarida. Malamin da suka kuri da shi bana makka ta fara gyara mai zama ne. Irin zuwa kasa ɗin ga da malam Kabiru ya zama matsala.
wa'azin da malam Kabiru yayi Ibadan yayi rantsuwa da Allah in ƙarya ya kai su bayan Allah da sautul hikima sautul suna da masu recording suka tai suka dauko abin suka sa malam Kabiru bai san ma za su yi haka ba wallahi bai sani ba ya dai ba da labari kuma bai faɗi suna ne ba to kenan kai na ko to shi na ko shi na to me ana zagin malam Kabiru ba wani suna ne ba sai da ya magana mun ka gane ashe shi na to tun da kai na an yi masu jira kai magana mana to irin ta tayi ya zauna kusa ga Kaba yayi ta mace la'ana ta tahowa ana mai askari ya zo yace ya haji hada haram sai ya daga kai kun san wani rawani ga haka ya daga kai haka wani askari ya zo kusa da haji mamnu anta shay'un khabir hada la yajuz abada la hawla wala hada haram alayka ya haji to shi yasa bai tashi ba an ka shurai ashe bai gane abin da dan sanda yake ba yanzu na wani ya taimi da kai bai gane abin da an ka faɗi ba lallai ko ashe bai gane abin da bai gane ana ai ko abin bai yi ba to da an ka sa kafa wurin shuri ya gane ko kenan munan don ba a shari'a musulunci ne ko to Allah ya kawo shari'ar musulunci in ta taho suna ganewa saboda haka ya jama'a a ɗauki misali ma a karantar da mutane a siffanta duron na ruwa da ƙur'ani a siffanta salatul fati da kwalbar turare don a tallata mu jahilai a nuna musu ga wanda ya fi tsada ga wanda ya fi kaza wanga na iya sayan wanga so kaza tozarta qur'ani shine har kuka iya kunna lasika don ba mu da shari'a musulunci cikin ƙasa har ku zagi ahli sunna kai in ka san kunya kai kana ta kalma daya yau gashi nan ga manzannin Allah ya da'una na rogaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in suna mana tawali suna kaskantar da kai suna jin tsoron mu inda Allah suna girmama mu annabi Ibrahim ya je ya tada ginin Kaaba da ya kare tada ginin Kaaba kowa ya san kahin yayi wannan aiki sai da ya roki Allah Allah ka gwada mini da ina tuballan Kaaba ga take ina so in gina ta kai min izini Allah in gina ta bayan ta rushe zamanin tufan mala'iki ya zo ya gwada mai nan a iyaka nan a iyaka nan a iyaka ya yi aikin nan cikin tsananin zafin rana da rashin ruwa da yunwa da matsala haka ya zo ya yi har ya samu ya kammala amma da ya ƙare ni ya ce ma Allah wa idh yarfa'u ibrahim laqawaida min al-bayti wa isma'il me yace rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim ɗakin Kaaba shin ta da ginin Kaaba addini ne ko ba addini ne ba annabin Allah annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam annabin Allah annabi Isma'il alaihi salatu wassalam annabi Ibrahim tsakanin dan ciki da jika da kaka da jika da ƴan uwan da tattabakun hausance yana da manzon Allah annabin Allah 18 akwai wani takarda ta wuce nan amma da ya gama aikin sai ya ce rabbana taqabbal minna Allah ka amsa mana ku gashi nan kula ta ku kuma bi Allah bashi gashi yayi aiki addini ce rabbana taqabbal minna to ina kuke ina hankalinku ina karatun da kuka tara karatun cin amana da walwale kalmar shahada Allah ya yi gaskiya ce yukhadi'una Allah wal ladina amanu kenan kuna yaudara ce kawai amma duk da haka
suratul shura ta ce ku yi wa'azi ku kare shiriya kan sai Allah ya ga dama walau sha الله لجعلهم أمة واحدة to sai dai ولكن يدخل من يشاء في رحمته azzaluman والظالمون أعد لهم عذابا أليما. kun ji suratul shura walau sha Allahu Allah yace da Allah ya so laja'alahum ummatan wahida da Allah ya mai da su al'umma daya inda Allah ya so da ya mai da su al'umma daya sai dai Allah bai ga dama ba walakin yudkhilu man yasha'u fi rahmati Allah na shigar da wanda ya ga dama a cikin rahamarsa kuma azzalumai والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. to Allah rama duk bayan wannan aya imanin ma kungurungun Allah ya ce ma annabi kai innaka la tahdi man ahbabta إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. gani jama'a Allah ya ce ma annabi shi hankuri in shina hankuri innaka la tahdi man ahbabta kai ba ka iya shiryar da wanda kake so ko da gidanku guda ko da yan uwanka na wannan aya Sheikh Yusuf Sambo ko ya ka kalli wannan aya ya za a yi mutanen garin ku su gane daukakar da Allah ya maku tunda Allah ya dambala kwakwalwar wasunsu kai Allah zai tada mutum ya ba shi matsaya irin wagga ta Sheikh Abubakar Gumi a garin Gumi ta Sheikh Yusuf Sambo a garin Tsibiri Allah ya ba ku ɗan garin ku a ce shi a shugaban majalisar malamai na ahli sunna wal jama'a tun yana na Najeriya yanzu ya koma ma na Afirka gaba ɗaya wannan ɗaya ya isa a ce ku an ku baya to dole a ku baya mai wa'azi mi addalilin ka domin Qurayshawa a Makka su suka kori manzon Allah zuwa Madina Allah ya sa ka ku zama haka nan amma dai ka sani innaka la tahdi man ahbabta baka iya shiryar da masoyinka baka iya shiryar da wanda kake so walakin Allah yahdi man yasha Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama kana iya farar ka ce to tunda Allah shi yake shirya Allah a shiryar da kowa sai ya ce yi shiru wa huwa a'lamu bil muhtadin shiriya ma an san waɗanda suka dace a aza su gare ta akwai wani mugun mutum na bai da niyyar kwarai ala wa inna fil jasadi la mudgha idha salahat salaha al-jasad kullu wa idha fasadat fasada al-jasad kullu ala keep quiet wa hiya al-qalb akwai wanda zuciyar shi ba ta da kyau tunda zuciyar shi ba ta da kyau magana a shirye da shi kuma akwai matsala domin ko da gangar jikin shi ta zo Qur'ani yace matsala ɗaya zai kawowa sai yasa kaga an bar shi tan yayi ta tahiya sai wanda Allah ya so da ubangiji ya ga dama da ya shirye da su amma shiriya ba hannunka take ba tana hannun Allah in ka ƙara gaba kaɗan zaka ga Allah subhanahu wataala a suratul an'am Allah da kansa ya sake irin wannan magana akan mashi'a walau sha ولو شاء الله قل فلله الحجة البالغة ولو شاء لهديكم أجمعين. Allah ce in kana da hujja na wurin littafin Allah daga Allah in kana da hujja na ga bakin Muhammadu Rasulullah shari'a ha walau sha lahadakum ajma'in shari'a kan mashi'a ce ta Allah da Allah ya so da ya shiryar da ku ga baki daya wata aya alarama Allah ya yi wata magana yace duk hujjar da kaka kawowa mashi'a tana nan ta Allah yana cewa ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموت وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله
ولكن أكثرهم يجهلون walakin minana ولكن أكثرهم يجهلون mina rasin ولكن أكثرهم يجهلون kai ku saurara ku ji ga Allah yana magana kowa a jaye ta in akwai magana Allah wa'azi kun san ahli sunna wal jama'a su dai adda bakin yin wa'azi da qala Allah malamin bidiya in ya kuskure bi qur'ani tiriyan haka da shina kai ga ayar da zai ta ko in ya so an ambace shirka sai ya ce dodo ai ka dodo ko dodon da ya wuce ka kai fasarata mushriki aka nufi shirka wala taj'alu lillahi andada ko ku san ya ma Allah dodanni akwai dodanni da ya wuce ku ka taba ganin wani tafsiri da yace dodo kishiyoyi aka ce duk siffar Allah kakka ba shehi ita duk siffar Allah kakka ba waliyi ita duk siffar Allah kakka ba kowa sai dai Allah ne kai wani dodo amma ku ji ayan nan suratu an'am ko yunus an'am ubangiji yace da mun ga dama walau annana nazzalna da mu saukar ilaihimul mala'ika kamar yanzu wa'azin gaba mun ta wannan mu yi ba ko sai Allah ɗaya sai ya ci mala'iku duk a sauko sai mala'iku su sauko sai su gewaye wurin ga gaba ɗai ga mala'ika jibrilu ga mika'ilu ga israfilu ga kowa sai a ce to mu je mu yi wa'azi sai mu yi wa'azi mun kare qala Allahu qala rasulullahi kaza wa kaza mun kare kaf sai a ce mala'ika jibrilu aya ga haka take ba abotan waliyai sai Allah mala'ika jibrilu sai shi an shi wa'azin yace abin da ka faɗi ni taho da ayan nan da mala'iku 50,000 ko 70 muka zo wurin Muhammadu Rasulullah kala kaza wa kaza yace kaza ka Israfilu magana ga na Allah ɗaya aka bauta ba a gurhani ga wani mutum sai dai Allah shin magana ga haka take mala'ika Israfilu shi ko shi jawabi in ya kare malikun yayi jawabi mai hakon wuta in ya kare shi ko ridwan mai hakon aljanna yayi jawabi Allah ya ce sai sun gama jawaban su kaf wanda Allah bai shirya ba sai ya ce wallahi ƙaryata bai yadda ba dodanni ɗaya na wa'in ga wallahi bai yadda da su ba na biyu wa kallamahumul mauta sai ɗaya a ce to gobe do a haɗa makabarta sai mu tashi ɗi da mutane suna da bid'a a ce makabarta maza da mata do a taru sai mala'iki ya ce kai mutanen kaburbura duk ku taso shekara 1000 ku tashi ku yi muna bayanin lahira ku yi muna bayanin barza ku yi muna bayanin kaburbura ku yi muna bayanin mala'iku da suka yi tambaya bayan mun rufe kuma wace ɗabi'an wani da aikin wani da maganganun al'adun garinmu da muka yi tare da ku ƙaƙa daidai muke ko akwai gyara sai a ce to ina wani kakanku na 1000 ya tashi duk zuri'a ta su taho nan ga sunan cikin kaburbura kowa tashi da likafani ne kamar alhazai in ji Allah sun yi tsaitsaye mu ko mun to bakin makabarta mu da adda sauran rayuwa kahin tamu ta zo mu ko muna tambaya yaya bid'a kaza aiki kaza bid'a ne ko sunna tabi'a mu da muka yi wuri kaza tare da kusuwa ne kakakun ka iske ta wurin hisabi sai Allah shi mun haka nan Allah ya ce wallahi duk waɗannan da suka shiga kabari sun kaga gaskiyar al'amari sai su yi ta'awizi su yi basmala su yi jawabi su ce gaskiyar magana abinda masu wa'azi suka ce kaza abin nan da na tai ina cikin azaba saboda rashin aiki da wa'azin nan don haka ka gaya mu ƴaƴana ina wani ina wance ina wani ina wance ku je gaba ɗaya ku gyara al'adar nan da muka yi gidanmu ba ta da kyau a kabari an gwada min ba ta da kyau wanga ya kare ya faɗa ma nashi wanga ya kare ya gaya mu zuri'a te wanga ya kare ya gaya mu zuri'a te Allah ya ce dukkanin waɗannan mamatan su gama jawabin su duka su kare kaf sai sun gama wallahi wanda Allah bai tashi dai da shi ba zai ce wallahi bai yadda ba fatalwata ta taso
Allah ce kai ba shi ɗaya ba wa hasharna alaihim kullu shay'in qubala kowace hujja aka nuni baka sani ba kowace hujja a kawo ta fiskali mutum ya ga dalili kyarara ga skelin wuta ga aljanna ga wada addini yake do a kawo Allah ya ce kai ma kanu liyuminu illa an yasha Allah ba da su ba bar ganin wai ka hada hujja bar ganin ka hada dalili ma kanu liyuminun Allah ya ce ba imanin da su ba illa an yasha Allah sai in Allah ya ga dama ashe tunda sai in Allah ya ga dama ku je ku tallata kalma Allah birni da ƙauye amma kar ku yi mamaki in an gama wa'azi kuka ji wani na zage-zage kar ku yi mamaki wallahi kar ku yi mamaki ku yi wa'azin ku kan ku kare wani na nuna jiran sa ya ɗaya ta wace ƙoriyo na wallahi kar ku yi mamaki ku je Adamawa ku tambaye su cikin Sha'ban an yi taro na maulidin Inyas malamai sun hau minbari shehunnai sun yi magana tsakani da Allah su gaya muku gaskiya wani shehi da an ka fafashe ma gilas ɗin mota da jifa ba na yin zala na ba daga Niger State ya hito ɗan ɗariƙa na me yasa kuka fafashe mai mota ku yi mana bayani me ya faɗi wallahi haka ɗaya wani shehi kawai ya taho mu matsayinmu na shehunnai Allah ya riga ya bamu ko zina kaga shehi ya yi halatta gare sai wasu na gehe su ba su san wadda ɗariƙa take ba sai suka ɗauka dutse ihu an kai ta jiwa mota ta ba su san abin don haka nuna yake ba su sani ba ku je ga Adamawa na ai cikin Adamawa abin da ya faru wannan irin cin mutunci na wani ana cin zarafin addinin Allah har a halatta zina ga wani a ɗauka shi gare ba laifi na ba auren mata sama da kaza wai ba kuna nan ba kun gaji an ce wani mutumin na ya aure mace 86 ko akwai 10 kuma da zai koma aurewa ko akwai wasu 5 kuma da zai karuwa ko ba ku ji magana ta yi shiru ba to dan bid'a na dan bid'a na shi yasa ko da an kalala ba to ai duk yan bid'a haka suke an kace to aure magana ga abatta haka nan ko kun koma jin magana na gare dio ka ji wani ma yace wai shehi na wani shehi na nan Kaduna sai wai yace wai wannan ba matsala ta ina ko take matsala nafsi ko shi ma ba matsala ta baka tun da wurin ku ba magana qur'ani akai ba yaushe qur'ani ke ta fankihu ma taba lakum minan nisa fankihu ma taba lakum minan nisa masni wa sulasa wa ruba gashi magana Allah masna wa sulasa wa ruba wai mutum ce ba matsala ta ba ba matsala ta ba tunda kai ma kana so ko akwai su can ka dane ko kuma wai bayan ga misa babu mazawai don ka su yi muku kulli su ba ku kashi ko ina ka kuka samu matan gawai akwai bayi to misa babu maza bayi mata ɗaya na abayi kowa sun zuri a kubo ya ta to ai tana da kane shi fa shi kowa tana da wa shi kowa ba a jawo shi a sai dai mata ɗaya na ka gani an kamo suna abayi wa ina masu human rights da yanci dan adam ina kuke ga yan bid'a suna shigantaka cikin ƙasa kuna ta sai an yi shari'a musulunci kuta kuna babatu human rights to ga sunan sun tattara su cikin gidaje wai ba matsala ta ba to ba matsala ta ba mita ta kuma a je a binciki siffar dujjal yadda annabi ya siffanta dujjal adiba wai malamin ga wace siffa bai hada ba cikin siffar dujjal shi wannan malami a kai ga hadisi sahihul buhari
adibo siffofin dajjal da manzon Allah ya faɗi in yana karatu ko ga talabijin ka dinga dibi ɗaya bayan ɗaya ka gani in bai kammala duk sharuɗan nan ba gaba ɗaya kana nan kana jiran kullowar dajjal ashe baka sani ba wallahi in ka gama sallah tsaya ka yin ka sallame ka nemi tsarin Allah ga shirin masihid dajjal ga sunan birjit Allah ya shiryar da mu kai jama'a ko gonanka za ka shiga ko shago za ka shiga ko cikin gida za ka shigo inda iyalinka hajiya an yi wanka lokaci yayi to bari mu fassara wannan man Allah subhanahu wa ta'ala yana yi mana ladabi ko menene in zai faruwa mutum ya samu shi'ar Allah a cikin shi walaula iz dakhalta jannataka walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. To ku tsaya ga ladabi in ka bude shago mutane na shiga cikin shagon ka suna ciniki to kai iyakar kokarin ka kiyaye wa ga kalma ka ce masha Allah cinikin da ake yi masha Allah la quwwata illa billah in ka yi noman gonan ka ya kama gabas da yamma kakkace takin zamani ka zuba ai gyara kai yana cikin ɗabi'a mara kyau babu ladabi ga Allah wannan kaje mutum ya ce wai bana ya hatsi da yawa ne to kaka an kai to kai ko ba ha ganin wanda ni gyara ka gare ne wayo gyaran ka ba da haƙi mutum nawa ya gyara bai samu komi ba to wallahi ku yi hattara akwai kalmomi masu haɗari waɗanda kana ganin ba komai bane wallahi komai ne ba wani ƙoƙari da za ka yi ka ce wai ka wane amma gaskiya Allah abin ga kan gaskiya kayi dace sai ce to wane na yi dace mana abinda tsayawa ne ni diba banza kai ka ce masha Allah lalle na dace masha Allah haka Allah ya so wani abu in ya faru wata dubara ka kai sai Allah ya tsare kada ka ɗauki dubara ka mutum nawa amfani da dubara ka ta rutsa da shi ka ce masha Allah ba gona ɗaya ba cikin gida wallahi in ka shiga mace matanka sun yi wanka sun yi kwalliya sun ci sun koshi yara an ci an koshi ana gudu a yana ayoyo ba ayoyo ka ce masha Allah ina aminu masha Allah ka ɗauka ka runguma wani an ci abinci ko masha Allah kada ka zo ka ce to ai kowa san kokarin da nayi kokarin me kai kai kalma ka ce masha Allah duk abin da ka samu duniya in dai riba ce haka ne idan motar ka ta biya haya ka yi jigila faɗinan tashi na mota alhamdulillahi ta biya to kada ka ce ai kokari na yi aiwa ne ka gani cikin wata 6 ta biya don Allah wani ka bari to wallahi wata 6 motar nan ta biya wallahi shekara 1 ta biya to wani baka ganin ni ban kwanta ba ni Kano ba ni birnin Gwari ba ni Funtuwa ba ni Katsina ba ni Shika ba ni Tsibiri kullun gashi nan ai shi yasa to wallahi muka hankali ba kana zama dan karamin kahiri wallahi mutun nawa direba ai irin ka ya hika kokarin bida mota har ta mutu bai aje ba bai ba kowa ajiya ba saboda haka dole ku yi hattara da wurin alheri mashi'a ce ta Allah in ka samu riba masha Allah wani ya to shagon kai sai wani abu ka diba gashi ka yi ciniki ka kirga in ka anshi kuɗin sai ka ce masha Allah wannan zai taimaka maka Allah zai samu abin albarka to jama'a ku yi haƙuri tun azu ana gaya min fa lokaci yayi tun azu wa'azin bai kare ba domin shugaba zai zo ya gaya muku kuma ko gobe muna tare da ku in Allah ya yarda insha Allah amma ba nan garin ba kuma a wani gari insha Allah za mu ci gaba da yin wa'azin nan kuma ina so in ba shugabannin gangara haƙuri bisa ga dan matsalar da ta samu muka daga na Laraba insha Allah ba da dadewa ba Nasiru Gwandu
zai ba su ranar da za mu je insha Allah. Ko wani gari ma da Ibrahim Shika ya gaya mana insha Allah shi ma za mu je. Muna godiya ga mai masauki mu Malam Muhammadu admin ko wai me yi admission hala ya ba da admission ne? yau admin ofisa na mi na mulki na tambayoyin Allah. To ya kamata mu yi masa addu'a saboda yana ba mu masauki ko yaushe masu wa'azi suka zo muna sauka a wajen shi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah shi ma zuri'ansa albarka, Allah ya biya shi kowa da gudunmuwarsa, Allah ya saka mu kowa da mafifici alkhairi. wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje wato mutane afuwan da Allah ba fa tashi wa'azi ba, yanzu za a ci gaba da wa'azi. Ko kun ga da farko dai muna ma sheikh abubakar gero argungun addu'ar fatan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma abinda Allah ya nufa mana wa'azi akan shi Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, kuma muna ƙara yi mai addu'ar fatan alkhairi. Sai dai akwai abinda Bahaushe ke cewa ƙalubale. Mutanen garin Tsibiri, ina ƙara jawo hankalinku da cewa yanzu kokowar da ake yi a Najeriya tsakanin izala da ɗariƙa kokowa ce ta karatu. Abinda ya kamata ku yi, in ma mutum yana jin shi ɗan ɗariƙa ne, in yana so ya fito na fito da izala, to ya fito ya tashi ya karatu. Ya fito ya karatu, ya sa 'ya'yan shi su karatu, matayen shi ma su karatu. Mu 'yan ɗariƙa a cikin garin Rigacikun karatu suke yi da mazansu da matansu da yaransu. Kai ka zo ka ce kai ke kan gaskiya, kai ke son annabi, amma baka karatu. Yaushe mutum zai gane ma yanda ake son annabi baya yin karatu? Saboda haka duk wanda yake son annabi shi yake tafiya makaranta, wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne yake zuwa makaranta ya koyo karatu. Amma wanda ya zauna da jahilci, to ba hujjar da zai ba Allah ranar tashin alkiyama. Yanzu na kirawo na'ibin limamin masallacin garin nan, na kwakwafi na gaya mai na ce kai na'ibi da kai da 'yan uwanka malaman da ke garin nan, wallahi in ba ku tashi kun yi ma mutane wa'azi ba kuka karantar da su, idan alkiyama ta tsayu duk wanda ya shiga wuta sai ya jawo ku, domin kun ƙi tashi ku karantar, kun ƙi tashi ku yi wa'azi. Saboda haka muna fata Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmi, kuma direbobin motoci da mashina don Allah, don girman Allah ku tafi a hankali. Direbobi da ke ɗauko jama'a da masu mashin don Allah, don girman Allah ku tafi a hankali, domin kada wani mutum ya je ganganci ya kashe mutane a ce Allah ya kawo, alhali ganganci ya je ya kashe mutane. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun ji jawabin da malam yayi. To kafin nan akwai abin da mutanen garin nan suka bukata. Ga tambayoyi a hannu wanda suka so a roƙi lokaci a amsa wa'annan tambayoyi da suka rubuta. To amma al'umma mun taso mun yi harkaman an tashi. Shine malam yake maganin cewa ba a tashi ba, domin akwai roƙon lokacin da suka ce a ba da lokaci don Allah a saurara a ansa wa'annan tambayoyi. Saboda haka al'umma mu ba da lokaci a ansa wa'annan tambayoyi. Wannan shine.
mutane sun fara tafiya ba za su tsaya ba. To alhamdulillah shugaban malamai ya ce tunda al'umma su riga sun miƙe to a yi haƙuri wani lokaci sai a haɗu a ansa tambayoyi saboda haka waɗanda suka nemi wancan alfarma sun ji abin da aka yi ittifaki saboda haka kuma maganan wa'azi da za a yi a gangara wanda aka ce shek abubakar gero zai yi babu shi sai sati na sama insha Allahu gobe in Allah ya kai mu za a yi wa'azi a gaban shi wani gari ake ce mishi hayin gada da daddare walima ce ta aure dama dalilin kiran malam da wannan wa'azi da kuma wa'azin da zai yi gobe in Allah ya kai mu saboda haka biyu a karanta wai ko guda biyu ko uku a karanta to malam yayi magana cewa akan da koda guda biyu ko guda uku to wai wa'azin safe yana nan ba ga wani ya yi da ID cardinsa sai zo a to tambaya ta daya assalamu alaikum malam don Allah ka yi mana bayani dangane da yadda wasu ke fara azumi bayan wasu ke kin daukan azumi bayan an ga wata ko bayan ya kwana 3 ko 4 sannan sai su dauka amma ba za su dauka a lokacin da aka ce an ga wata ya matsayin waɗannan mutanen kuma za su dauka ko da ba a ga watan ba haka nan za su dauka bayan ya kwana 2 ko 3 an fara azumi wannan shine takaicen na farko ya matsayin bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim da farko dai annabi rahama muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce sumu li ru'yatihi wa afṭuru li ru'yatihi ma'ana ku yi azumi dan ganin wata kuma ku aje azumi dan ganin wata sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta ba da damar a dau azumi ba sai an ga wata sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ba da izini da zaran an ce maka an ga wata ka aje azumi saboda haka wanda yake ɗaukar azumi kafin a ga wata da wanda kuma in an ce a aje an gani baya ajewa to wannan ba sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bi ba sunnar kanshi yake bi ko ko ra'ayin shaidan yake bi ba sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam yake akan ta ba kuma duk malamin da aka ga yana irin wannan ɗabi'ar to ba malamin sunna bane shaidani ne ba ya halatta musulmi su koyi da shi ko su bi shi na'am a sai tambaya ta biyu daga ciki ya sun yi tambaya cewa ina hukuncin wanda yake ɗaukan azumi sai ya yi wata 3 sannan an zo wata ramadan sannan ya sha ruwa ina wannan ina ya samu asali to shi ma dai mai irin wannan ra'ayin ba sunna annabi sallallahu alaihi wasallam yake akai ba annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumin nafiloli a wasu kwanaki kuma yakan huta kuma ya shahara a sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ko dai mutum musulmi ya rika yin azumi 3 a kowane wata ko kuma ya rika yin azumi litinin da alhamis kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi in kuma mutum ya matsa makan shi da yawa ya rika yin azumin annabi dauda alaihi salam annabi dauda in yayi azumi yau gobe ya huta in yayi azumi yau gobe ya huta banda wannan duk wani azumi da za a yi wajen wannan to bid'a ne shikenan wannan sune abin da waɗannan sune abin da suka sauƙaƙa daga cikin tambayoyin sakamakon yadda wurin ya kasance sai a yi hakuri a ƙarshe an ba da sanar cewa 'yan agajin shika waɗanda suka yi organizing ɗin wannan abubuwa kaɗi gida don kwashe abubuwan da suka kamata yanzu za mu samu alaran ma ya rufe mana taro da addu'a to maganar wa'azi da za a yi a gwandu sati mai zuwa din mai son tafiya an sa kudin mota naira 1,000 da 500 kuma za a haɗu a nan giwa ne insha Allah malam bismillah a masallacin juma'a
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.